Yes, yes, rap, Saudi, wow, masoya na kuna jira na san kuna so ku shiwa kuɗi na. Yes, na gode da shirin da kuke yi daban-daban kuna tambaya ta, amma na ba ku haƙuri saboda lokaci za ni zo kuma za ku ji ni. Kusan komai yana da lokaci masoya. Wow, wow, rap akwai aiki a ciki, za ni rubutu kuma za ni rerawa, sannan kuma za ni yi gyara ga aikin kyamara. Wa masoya na ku bani lokaci, na san kuna jira ku ji waƙoƙi na saboda mutum daban-daban yana tambaya ta. Yes, yes, hakuri nike ba ku za mu zo za mu yi abokina, za mu baka shawara. Idan za ka yi sana'a ka biya sannu, na farko ka fara tunani yadda za ka yi. Idan ka yi tunani tabbas za ka samu hanya, idan ba ka yi tunani ba lalle za ka bata. Wow, kun san da sannu ake farawa. To kun gama cikin dole sai ka yi sannu, shi yasa ni da ku mun gani aiki in za ka yi a hankali, in ba haka walalu za ka shiga hanyar da ba daidai ba. Wow, wow, ni masoya na ina godiya, kuma ina son ku a zuciya daya. Ka so ni son ka lokacin yana nan, bayan baya shi bai gani kana so ba. Ni yau muna a tare ko ba mu a tare, tabbas kusa a ranku muna tare. Zuciya ce da yake abin da ake so, ba lalle ne ba sai ka ci sai ka ga mutum. Inda kana so mutum tsakani da Allah, ko babu ka tare dole za ka so shi a zuciya, kuma kana yi ne saboda masoya. Lalle ruwa abin da za ka yi inda da masoya, lalle ka tabbata lalle abin da zai yi ba. Gaskiya tana da daɗi ka faɗi ta, saboda abin da za ka yi saboda masoya ne. Idan sun ce baya so, to lalle ka ma bar shi, domin na san ina da masoya masu so, kuma zan ci gaba da ka musu abin da suke so. Ni rap shi ne aiki na. Ku gane abin da nake gani, lalle aiki ne a ciki ba zai kare ba. Wannan za ka yi ne kana yi ba ka kammala ba, to don haka kun gani lalle sai an so lokaci, za a ɗau lokaci ana yi ba a kammala ba. Ni da ku magana cewa lokaci muke yin aikin na ake so. Yau ba za ka yi gaggawa ba ka ce za ka iya, idan ka yi gaggawa ka san ba za ka iya ba. Idan kana koyo ka aje kanka waje ɗaya, kar ka kai shi sama inda zai kai ba, ka maido shi ƙasa saboda ka sani. Tunani ka aje shi waje ɗaya, lokacin da ka gama abin da kake yi kana da dama da za ka ɗauka shi. Ni DJ ko kuwa raba zan ce muku, ni hakuri nike ga kuma soya na. Ismail shi ne da koya waka, yau ina yi gobe ma zan yi, kullum ina cikin yi saboda ku. Hakuri muke yi da juna saboda Allah. Kun gani yau da ni da ku muna tare, amma sai ka ga wannan yayi nan wannan yayi nan, amma duk da haka amma a so juna. Kar ka so mutum saboda babu shi nan, ka so mutum saboda kana ganin shi, ba wannan na ba soyayya ka so shi ko ba yana. Ni na rike kuwa a zuciya daya, kuma za ni so babu bambanci wannan, ba na cewa wannan da wannan ba na wani ba daya. Duka ne Ismail ne, Ismail.